It was at this moment that he knew he fucked up. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Do mama ko kama banga fanga. Imi ma manya banga. Ni ye samar ki ye fala samaru. Samaru. Ade wasa. Amma ka san sha mani zanta. Kana jambara tim nan dana na zan ce tutu jambara ma ka ngur ta cima. Ka za ta sai ki bai jam ma. Jalan kabo. Bon problem kana. An to bo ma ni ya kam. Dan ko ya na mutu. Inde satma. Nyara munyan ta mutu bani. Duk ba su da ashe tuwa biyar mai, da ke tuwa mai. Mban jango, kam na kene kene labar soja bi ma ngo. Ja anya Sudan tuwa dan sa. Ara kane, ya tuwa gbe tuwa ai ga nan ba wa ba ta tuwa ba. Mpu edi pa nyini yambe tono kama njola ga tsamba sana. Chama kama ni yambe tono nyini ko yambe tono. Anye man zakiya, anye ne yiri ngona. Detelan su na woni kanim bi haydo ka gonti. Allah la ilaha illallah Allah. Ani shegenya masha Allah. Nyama abang da no bua sade masha Allah. Ya tap tap mo bintu Sudan masha Allah. I don't want peace. I want problems always. Janga menino ma.